amin partage din wannan bidiyon zuwa ga Colonel Ibro. Colonel Ibro, matasa suka ce a tuna maka da saƙon da suka baka daga ƙasar Libya da suka ce ka kai ma misali President General de Brigade Abdurrahman Chani game da bukatunsu na aikin soje, wanda sun yi maka cikakken bayani tun a lokacin da ka zo watannin da suka gabata, kuma ka ce za a kai wannan takardar gaban shugaban ƙasa kuma za a dubi al'amarin da ya kamata a yi, amma sun ji shiru. To wannan lokaci da muke ciki, matasa fa suna da buƙatar wannan abun, a samu hanyar da za a yi a zo a ɗauki matasan nan. Yara ne 22 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, duka su ne. Allah ya wadata ƙasarmu da arzikin matasa, amma yanayi na rayuwar da aka shiga na baya ya sa matasan duk ba sa gida, suna fiye etranje. Kuma wannan abin da matasan suke da bukata abu ne mai kyau, abu ne mai kyau ga duk wanda yake kishin kasar shi, har yake jin zai ba da ranshi akan kasar shi, to ya kamata a waiwaye al'amarin shi. Mutanen da suke irin ƙasa ta Algeria da ƙasa ta Libya mutane ne da suke cikin wani ƙalubale, 'ya'yan Niger waɗanda wasu an maida su firisunoni na ƙarhi da yaji, wasu za su zo gida an kama su, wasu suna cikin ƙasar an kama su. To yaran nan duka suna da buƙatar su zo ne su yi ƙasar su aiki a halin yanzu. Kuma yaran nan dukan su yanayi ne na rayuwa mai da su haka suka baro ƙasa. Saboda wani ya yi katriyam, wani ya yi turaziyam, wani yana da brebe, wani ya yi cesium, wani ya yi sankiyam, duka suna nan sun watse. Kuma a lokacin da suka watse, wasu ƙasashen da suke makautaka da mu su ne suke moruwa da waɗannan matasan, kuma ƙarshe suke lalata musu rayuwa. Amma yau matasan nan sun waiwayo sun ce ƙasarsu suke so, kuma ƙasarsu suke so zo su ma aiki. Matasan nan don girman Allah a waiwayo su, a samu yanda za a yi a zo a ɗauki matasan nan. Muna da diplomasiya tsakaninmu da Libya, muna da diplomasiya tsakaninmu da Algeria, da aka jiragen da za a ɗauki matasan nan. Ba sa da buƙatar idan an zo da su Nijar cewa sai an bar su ma sun je gidajensu sun kace. A kai su hilin da za a training ɗinsu, bayan an gama training ɗinsu a bar su je su gado gida su kuma bakin tiran su ta aiki kawai. Wayannan matasan suna ɗaya daga cikin matasa masu kishin ƙasa, suna ɗaya daga cikin matasa masu kishin ƙasa. Ya kamata wayannan matasa a dubi bukatunsu. Mu tunatarwa ce suka ce mu yi, kuma muna ci da gaba da tunatarwa akan wannan abun insha Allah. Matasa da a ci gaba da sharing din wa'annan bidiyo kan har su kai da hukumar CNSP domin Colonel Ibro ya tuna da sakon da matasa suka bashi watannin da suka gabata. Misali President, wayannan matasa suna ɗaya daga cikin matasa wa'anda suna da matukar kishin ƙasa, domin tun 26 da watan Julai da aka yi kudeta, wayannan matasan suna tsaye akan ƙasarsu da kuma shugabanninsu. Matasa ne da ko a nan social media za a yi musu shaida da cewa awa 24 idan wani zai fito ya soki ƙasarsu ko kuma ya soki shugabanninsu, suna fitowa iya bakin ƙarfinsu wurin bawa ƙasarsu kariya da shugabanninsu. Wayannan matasan da a dubi wannan buƙatar tasu da a zo a ɗauke su su yi aikin da yake burinsu ne a yanzu. Kada a sare musu gwiwa, kada a sa su yi dekuraje. Kasantuwar waɗannan matasa a matsayin ma'aikata na ƙasa abu ne da yana da matuƙar kyau, kuma abu ne da yana da matuƙar amfani. Wayannan matasan sun mayar da hankalinsu yanzu akan su a zo a ɗauke su ne akan soja a wanga lokacin da ake, kada a sare musu gwiwa misali President. Abinda ma za mu ji daɗin shi a kowane lokaci da muke ci gaba da jin daɗin shi, a can lokacin da aka yi kudeta da ƙasar mu take fuskantar yaƙi, mutanen da suka yi tsaye-tsayen daka suka fito bisa tituna suka yi ko'ina suka yi tsaye, suka ce sai dai komi zai faru akan ƙasarsu, su suna tsaye-tsayen daka. Mutane ne da sibil ne, amma suka mayar da kansu sojoji a wannan lokaci akan ƙasarmu.
to haka waɗanga su ma matasan nan haka nan suke cikin social media ga kaɗai ma ba su da wani abin da ya wuce face wani abin da yake kishin ƙasa ne da kuma ba wa ƙasa kariya da kuma kare shugabannin ƙasa. Duka Allah na yake kare mu kuma da mu da ƙasar mu, amma suna iya bakin ƙoƙarin su. Misali president a duba mu na wannan al'amarin, Konolal Ibro saƙon nan a dube shi Konolal Ibro yanzu an ɗauki watanni. Allah ya samu dace. Portage lega portage. Game da masu tambaya wace matsaya aka cimma ko kuma me za a iya musu ƙarin bayani game da wannan abin. A yanzu in ba kiran ya kai wurin shugaban nan mu ba, su sun ce ga matsayar da suka cimma game da wannan abin kuma ga iya abin da za su iya yi. Ba zan iya fito in ce muku komai ba. Ni dai kira ne annan muna ta yi a yanzu. Kuma mu haɗa kanmu mu yi wannan kiran tare da ku. Mu haɗa kanmu mu yi sharing ɗin bidiyo kan. Mu haɗa kanmu mu yi live. Mu haɗa kanmu mu tattauna bisa wannan abin, domin duk abin da kake so to ka bashi muhimmancin shi. Ta hakan ne wanda ka yi kira gare shi idan abin ya zo gare shi zai kuma kalli yadda ka bawa abin muhimmanci kuma sannan ya samu wani abin da zai iya yi maka. Kuma idan ma baka da ra'ayi game da wannan abin ba, to watakila ɗan uwanka yana da ra'ayi, watakila ƙananka yana da ra'ayi, watakila wanka yana da ra'ayi. Idan ka taimaka, duk wanda ya taimaka bisa wannan kiran da muke yi, to tamkar ka taimaki al'ummar Nijar ne, saboda abu ne da yake kira ne da a ɗauki matasa da suke da buƙatar aikin soja. Aikin soja abu ne da yake kare ƙasa, kare al'ummar ƙasa, kare dukiyoyin al'ummar ƙasa. Wannan abu ne da yake da matuƙar kyau, abu ne da yake da matuƙar amfani. Ku taya mu legat, ku taya mu da wannan kiran. Har kiranmu ya kai inda za a saurare shi a san kuma abin da ya kamata a yi muna. Abu ne da yake da matuƙar kyau. Kuma ya kamata mu ba wa junanmu haɗin kai game da wannan. Abu ne da matasa suna son shi sosai. Suna matuƙar son shi sosai. Saboda a yau mu bamu da burin cewa da ya wuce a ce yau matasanmu ne na Nijar suka zo suka yi aikin soja, suke yi aiki, suke kare ƙasarsu. Saboda ko ba komai ba mu manta da darasin da muka ɗauka a lokacin da muka ce ba ma buƙatar duk wasu larme étranger da suke cikin Nijar. Abin sai da su kawo mana matsala wurin fitarsu. Kun ga kenan wannan ma mu ya zame mana darasi. Lega ai fortage din bidiyo ka, ai fortage kuma a fito a rinka yin live bisa wannan magana. Ta yanda manyan za su ga abin kuma su san yanda ya kamata su yi. Insha Allah.